Idan baka mana subscribing ba, dan Allah ka danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Sannan sai ka danna kararrawar sanarwa yayin da za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri akan wannan YouTube. Alhaji Bodo masu yi don Allah domin mika No. Ka ta bari nuna ma ka gani. Kaga wannan ne na hudu saboda sanyi ba ake a garin nan riga hudu na da a garin guru baka da labarin abin da ciyaman yayi a nema da mai aisa ya raba barkuna ya raba ya rage nake mai ga ka sani ba to ni saboda hada mama uku ka ji dan Najeriya kuna dan Najeriya alheri ne sai ya san biyu na lullubi da guda daya kai a unguwar ba an yi wannan ni ma kwaya hudu ya bani same ni ina ba ko ku zo ku sace a da to kai da ka dahe karanta daga Lagos ai baka san da labarin ba ai amma ba wani abu ma ba mu sani ba yanzu zamu yi ga hannun ka ni ma ai so mu je yayin da za gona gunka yanda za ka samu mun ko da guda ɗaya ne a cikin uku zan baka yawa kaga bari mun zo na kar ka manta mun ba kar ka abaitocin dole in sako gogonmu balaraba abdullahi sanne da aiki na kai shi zan mare kama wallahi tallahi kai ba ka ganin mutane ne da ban ganin mutane ba matsala na mai da arewa wannan albarka kuriya mutum da Allah ka baka tuna mutane albarka kuriya tsakani da Allah dukan ku a kan kawo ku zo ku yaro yaro nan kana gani bai zo taka da ka hakuri zaka yi me sabilillahi masa bayani ne ai laifin hiri kan hin dan jagoran laifin sa ne ai ya yana gani hidin da yana gani ai dan kauce ai amma yaro kai hakuri yaro dan Allah sabilillahi yawa Allah duka wannan ba laifin nan jagoran ba ka bari za mu haɗu da su next time ai zai dawa yana zuwa ai wannan matsayin gaba ɗaya ya biya tattaka ne gaba ɗaya wani abu kai ba ana yi ba next time zai dawa ai kai bari za mu tafi za ka je kabo bargon nan daura uwar jin sanyi daura uwar jin sanyi kan saba da tankara jin sanyi ciyaman ka da ɗayin jiniya mai gareji mai bataliya ididina nawa muka samu ne din ne yobe muka samu baka ga wani ba mu je ƙara sanfa mana mu samu na nauyi to mu je yona tukuna sadaka fi sabilillah karama fi sabilillah sadaka fi sabilillah karama fi sabilillah kai ba ta na barku bane kuma nan din ma ka sake biyo ni wala kake zo in baka wanne ka bani ka taka ni kuma yanzu ka sake biyo ni kara a'a yaro ka hakuri amma karama fi sabilillah wayo taka ni kuma kan Allah ka kada ce sa shi ya ta ne sai na rama kai shi ya ce na rama kai ba kai ka ce na rama yaro ba cewa ne karama ba karama fi sabilillah ne yaro ka ga yanka da ki abokin uba